Wa nake magana ne? Kai da kake kira waya baka san wanda kake kira a waya ba? Ka kashe mu ma. Hasan ni waye? A ban san ka ba. Kuma shine kake soyayya da kanwata? To sharadi ne idan za ka soyayya da kanwa ka sai an san ka? Kai? Wannan ne yake kashe mu waya? Tabbas wannan sai ya mana abin da zan yi. Rashin sani ke sa kare ya ci alli. Me zaton da mun haɗe duka za ka samu a yanda na ji kana magana kamar mayunwacin zaki. Ko dai ba namiji ba ne. Allah dai ya sa a jikin munjiriya babu abincin kaska. Kuma kai ka san cewa girman raƙumi yana tsoron kunama. Kuma wallahi bari in gaya ma ka ji. Ko mutuwa ta san ƙarfi. Kuma ko da ta kashe wallahi ba ta ɗauka ba. In gaya ma ka ji kenan. Haji ko? Kar ka ƙara yin kuskuren taɓa ni. Idan ba so kake ɗanɗana maka zafin ƙunar garwashi a tafin hannu ba. Wanda rai ne je mage bai gani ba. Daren mutuwarsa. To haka ka ce? Shi kenan za mu haɗe wata rana. In kere yana yawo zabo yana wata ranar za a haɗu. Matarsa ce. Ni kuma wacce zai aura ce. Da izinin wa? Da izinin waɗanda suka ba shi ke. Da ka yi kwada ki ƙara ɗaga min waya na idan na baki. Wace ce ita tambayar ka nake yi? Allah dai ya sa a jikin munjiriya babu abincin kaska. Kuma kai ka san cewa girman raƙumi yana tsoron kunama. Ko mutuwa ta san ƙarfi. Wallahi Allah ko ta kashe ba ta ɗauka ba. Ban waye kaka nan wajen. Wallahi tallahi mai raba da kai sai dai Allah. Ban zama cuci kurin. Wannan da kake gani shine mijin da za a aura. Wallahi kai kisa kake dare shi. Kai tsaya a nan wajen. In ba ka bayyana sassoke ma tumbin ka wuce a nan wajen. Kar ka taɓa ta. Me kake so?